kaɗan daga cikin shirin zo mu zauna na sati mai zuwa. Junior, Faruk ya shaida mun cewa wai an muku baiko last month ko? Amma ba last month ba ne, last 2 months ne. To, masha Allah, that's nice. Yaushe aka sa ranar bikin ko kuma ba a saka ba kwata-kwata? Ai ba dan takurawa da Nadia ta yi wa akan sai mun dawo Najeriya ta ga yarta ba, da yanzu ma muna cikin sha'anin bikin. To amma dai da zarar mun koma da 3 weeks haka za mu ci gaba. Nan ya kama da gidan ɗan Ladi mijinki? Eh? Tambayanki nake yi. Mama, wallahi muryar ɗan Ladi na ji yana kira na yanzu nan kuma. Zainab, haka jiya ina bacci ina jinki kina kiran Madina, Madina, Madina. Kin hana ni bacci, kin burkita ni. Ya sharabanki da gidan ɗan Ladi. Ke take kallo ashe, ni take kallo. Ke ce mamanta? Ni ce mamanta. Dama ina ta tambayan ta ina mamanta naga ta tafi ta bar ni. Ai ba ta falaki ba ka take. Wannan kike so? Shi kike so? Ke ma kina son ta yi kenan. To mu je a biya. A'a ha ba dai ki bar shi ka. A'a wallahi, a'a kar ki damu wallahi. Ba kina so ba? To mu je. Ba shi da Allah. A'a ba matsala wallahi. Zo mu zauna.